أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana barka da saduwa a wannan yammaci na Asabar, wanda muke karatun littafin risalatun fi sujudi sahw na babban malami Salih Al-Uthaymeen, wanda wannan shine zamanmu na biyu a yau, biyar ga watan Rabi'ul Awwal, Jumadal Thani, Jumadal Ula, Jumadal Ula, shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 18 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 miladiya. Idan uwa ba su manta ba, mun kasance muna karatu a cikin mun tike karatunmu ne a cikin ɓangaren da malam yake magana akan ashakku a cikin littafi na sujudu sahw. Kafin mu fara karatu, bari mu dan koro bayan mu dan tabo mu gani, sai mu daura yadda za mu fahimci karatun daidai. Daman malam tun farkon karatu ya mana magana ne, wanda zai magana akan sujudu sahw. Idan ce sujudu sahw shine sujjada da ake yi idan an samu ragi ko ƙari ko an yi shakku a cikin sallah. Sujjada ne guda biyu da ake yi, in ma ya zamanto kafin a yi sallama ko kuma ya zamanto bayan an yi sallama. Na fatan mun gane. To sai mala yake cewa babu duk wani sujjada da mutum zai yi na rafkanuwa a cikin sallah, dalili guda uku ne yake janyo shi. In ma ya zamanto ƙari a cikin sallah, ƙari ne mutum yi a cikin sallah, misali ya ƙara raka ɗaya ko wani gaba a cikin sallah, ko kuma ya samu ragi ne a cikin sallan shi, ko kuma ya samu shakku a cikin sallah, wanda duka mun yi bayani, mun karanta bayanan da malam ya kawo a cikin littafin. Mun karanta bayanin ƙari, mun karanta bayanin ragi, sannan muka tike karatunmu a shakka, wato kokonto. Malam yake cewa na ga mun tsaya feji na 15 ko, inda malam yake ta thalisan ashakku, wato abu na uku shine shakka, wanda mun fara bayani, man ban manta ba satin da ya gabata. Idan ce ashakku, kamar yadda malam ya faɗa a cikin littafinsa, huwa taraddudu baina amraini ayyuhuma alladhi waqa'a, wato yin taraddudi, yin kokonto tsakanin wasu abubuwa guda biyu, wasu lamura guda biyu, wanne ne ya faru a cikinsu. Mutum ne sai ya ji a ransa abu guda biyu ne, shin ya yi wancan ɗin ne ko wannan ya yi, ko kuma duka biyu, ko ya samu kokonto kenan, bai da tabbacin wanne ya yi. Wannan shine shakka ne. Shine malam har ya fara mana bayani, yake cewa ita shakka, duk wani shakka a cikin ibada, kowace irin ibada, ba a kula da ibada, ba a waiwayanta sai fa in a cikin yanayi guda uku. Wato ba a waiwayin shakka da ya zo wa mutum a cikin yanayi guda uku. Na farko waswasi, idan kawai ya zamanto kawai wani wahami ne haka, waswasi wanda mutum bai da wato tabbacin wai wani abu guda biyu ne ya faru, waswasi ne akan abu guda ɗaya, to wannan shi ma ba zai yi, babu sujjada a kan shi. Sannan idan kuma mutum ya zamanto mai yawan wato yin kokonto ne a cikin lamura na ibadansa, to duk sallar da zai yi, kowane sallah ya zo sai ya samu kokonto, sai ya yi shakka, sai ya yi, to irin wannan su ma babu wato wannan sujudu sahwi a kansu. Sannan na uku shine mutum ya yi shakka bayan ya idar da ibadan da yake yi. Mutum ne sai da ibada ya idar da ibada kafin ya tuna cewa ya yi wani shakku a cikin sallah. To in ya kasance a kusa ne, to babu zai wato zai cike wannan ko shakkun da ya yi a cikin sallah din. In kuma ya ɗau lokaci, shikenan
babu sujjada a kansa. Ina fatan mun gane. To wannan shine takaice bayanin da muka yi last week, wanda insha Allah za mu ɗaura daga malaki cewa wala yakhlu shakku fi salati min halaini. Malaki cewa yin shakka a cikin sallah baya rabuwa daga ɗayan biyun nan da za a lissafo. Alhalul ula, yanayi na farko shine an yatarajjaha indahu أحد الأمرين فيعمل بما ترجح عنده. wato abu na farko wanda dole ne sai ko shi ko wanda za mu ambato na gaba, dole a cikin su za a samu shakka din, shine mutum ya ji ya tarajja indahu ahad al-amrayn, wato abu guda biyu ne yake shakkun faruwansu a cikin sallah, ko sun faru ko ba su faru ba, sai guda ɗaya daga cikin wannan bangare al'amura guda biyun sai ya zama to shi ya furin jayi a gare shi. To a nan cikin sauki zai amfani da abin da ya furin jayi a gare shi ne. Za mu zo mu karanta misali mu ga yadda malam ya bayani. Mutum ne ya samu shakka a cikin sallah abu guda biyu, to abu guda biyun nan sai ya samu ɗaya daga cikin guda biyun nan ya yi rinjaye a ra'ayinsa cewa ya lalle misali rage ne ko ƙari ne, to sai ya samu rinjaye akan kawai ƙari yayi, to a nan kawai zai amfani da abin da yake da rinjaye a gare shi ne. Malam yake cewa fa ya amalu bima tarajja inda zai aiki da abin da ya rinjaye a wurin shi, fa yatimmu alaihi salatahu wa yusallim, sai ya cika sallan shi sai ya sallama. Thumma yasjudu lis-sahwi wa yusallim, sannan sai ya sujjada ta sahwu sai ya sallama. Ma'ana zai cika abin da ya rage din ko ya kara abin ya yi shakku a kai, zai cike shi, in ya cike sai ya sallama, idan ya sallama sai ya sujjada bayan wannan sallama, zai sujjada ba'di kenan. Misalin wannan bayanin da muka kawo shine malaikata misalu zalik, misalin wannan shine shakhsun yusalli adh-dhuhr, mutum ne yake sallan azhar, fa shakka fi raka'a hal hiya thaniya aw thalitha, sai shakka akan wata raka'a a cikin sallan da yake ta azhar kenan, sai shakka sai ji shin wannan ita ce raka'a ta biyu ko ta uku, ya samu shakku kenan. Kun ga an samu al'amraini kenan, an samu cewa biyu ne ko uku ne, yanzu a guda biyu ne ya faru. Lakin tarajjaha indahu annaha thalitha, amma sai ya samu rinjaye a ransa cewa lalle wannan raka'ar da yake ciki ita ce ta uku. Fa innahu yaj'aluha ath-thalitha, dan haka anan kawai nan take zai mai da ita a matsayin ta uku ne. Fa ya'ti ba'daha bi raka'atin wa yusallim, sannan sai ya kawo raka'a ɗaya bayan ta sai ya sallama. Dama sallar azhar raka'a hudu ne, ina fatan mun gane. Thumma yasjudu lis-sahwi wa yusallim, sannan sai sujjada ta rafkanuwa sai ya sallama. Ma'ana zai sallama ba'adi ne, tunda malai yake cewa fa ya'ti ba'daha bi raka'atin wa yusallim, bayan ya yi shakku misali yana cikin raka'a ta uku sai ya ji shakku akan shin ta biyu ce ko ta uku, sai ya samu rinjaye a ran shi cewa lalle wannan ta uku ne. To tunda ta tabbata ta uku ne a ran shi, shikenan a nan kawai zai gina akan abin da yake da tabbaci a kai, sai ya kawo raka'a ɗaya sai ya sallama. Kun ga ya yi raka'a uku ke abin hudu kenan. Malaki cewa thumma yasjudu lis-sahwi, bayan ya sallame sai ya sujjada ta sahwi. A nan ba kabili zai yi ba, ba'adi zai yi, tunda ya samu shakku kuma ya samu tabbaci na rinjaye, don haka a nan zai yi sujjada ne ba'da salam. Dalilin zalik, malaki cewa dalilin wannan bayanin da aka yi ma thabata fi sahihaini wa ghairihima min hadisi Abdullahi bin Mas'ud, wato abin da ya tabbata a cikin sahih Bukhari da Muslim da wasu hadisan ma daga hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan shakka ahadukum fi salatihi, idan mutum yayi shakka a cikin, idan ɗaya daga cikin ku yayi shakka a cikin sallarsa, falyataharra as-sawab, to yayi bincika ya gano gaskiya, mana ya yi kokari ya gano wanne ne ya fi daidai, wato ya rinjayar da abin da ya fi daidai, ya fi kwantar, ya fi rinjaye a ransa. Falyutimma alaihi, to sai ya ciki akan wannan. Ina fatan mun gane, zai falle ta harra sawab shine ya nemo abin da ya fi daidai.
yana cikin sallan zai tabbatar da cewa wannan na uku ne ko na biyu ne, duk abin da ya fi rinjaya gare shi haka zai sai ya daura sallah. Summa liyusallim, sannan sai ya yi sallama. Haka hadisi annabi ya ce summa yasjudu sajadataini, bayan ya yi sallama kenan annabi sai ya ce sai ya yi sujjada guda biyu. Hadha lafzul bukhari, wannan shine lafazin bukhari. Wannan lafazin bukhari ne, duk da hadisin ya tabbata a sahihaini, sahih bukhari da muslim. Wannan shine abin da mutum mai sallah zai idan ya samu shakka a cikin sallarsa kuma ya tabbatar da rinjaye. Na fatan magana ya samu shakka amma kuma ya tabbatar da rinjayen abu ɗaya, to kenan zai gina akan abin da yake da rinjaye. Allah samu dace. Malaika ce alhalu thaniya, yanayi na biyu wanda dole ko dai wanda muka ambata yanzu ko kuma wanda za a ambata yanzu dole a cikin su ne ake samun shakku a cikin sallah. Na biyu shine Allah ya tarajjaha indahu ahad al-amrayni. Na biyu shine ya zamanto bai samu rinjayen abu guda biyu da ya shakku a kansu a cikin sallah ba. Fa ya amalu bil yaqin, anan shine zai amfani da yaqini. Na fata mun gane, a baya idan dai ya samu abin da ya rinjaye a gare shi zai amfani da abin da yake da rinjaye, amma anan yanzu abu guda biyu sun masa ya yi shakku a cikin sallah. Da ya shakku a cikin sallah, to anan abin da zai shi ne zai aiki da abin da yake da yaƙini ne. Ya zai yi aiki da abin yaƙini? Shine malai ke cewa huwal aqallu, yaƙini shine abin da kake da tabbaci a kai. Abin da kake da tabbaci a kai shine abin da fi mafi karanci. Za mu zo mu karanta misali za mu gane. Malai ke cewa idan mutum ya samu shakku a cikin sallah kuma bai samu rinjayen abu ɗaya daga cikin abubuwan da ya shakkun ba, to a nan zai yi aiki da abin da yake da yaƙini a kai. Shine abin da yake da yaƙini a kai shine mafi karanci. Kafin mu zo misalin da malam zai bayar a takaice shine mutum ne yana sallah azhar alal misali, sai ya yi shakku a cikin sallah shin wannan raka'a ta biyu ce ko ta uku. Ya yi shakku a nan bai da rinjaye, to abin da zai yi anan tunda bai da tabbacin wanne ne to zai gina akan abin da ya fi mafi karanci, wanda shine yaƙini kenan, shine tabbas. Tunda ukun kai baka da tabbacin sa, amma yaƙini lalle ka yi biyun kenan, ka samu shakku biyu ne ko uku, to biyun shine tabbas, ukun shine shakku. To anan mutum zai gina akan abin da yake guda biyu, abin raka'a ta biyun ne. Allah sa mu gane. Fa yutimmu alaihi salatahu, sai ci gaba da ko kuma ya karasar da sallansa daga wannan abun da yake da yaƙini a kai. Wa yasjudu lis-sahwi qabla an yusallim thumma yusallim. Anan yasjudu lis-sahwi zai sujjadan rafkanuwa ne qabla an yusallim, kafin ya sallama ya idar da sallah. Thumma yusallim, sai ya idar da sallah, sai ya sallama ta sallar shi gaba daya. Abin da za a fahimta nan shine in mutum ya samu shakku a cikin sallah kuma bai da tabbacin wanne ne ya fi rinjaye a gare shi, to zai aiki da yaƙini ko shine zai ɗauki mafi ƙarancin lissafi. Ya ɗauki mafi ƙarancin lissafi ya idar da ya ƙarasar da sallansa ya zo ta hiyan ƙarshe, to ba zai sallama ba, sai ya sujjada guda biyu, sai ya ɗago, sannan sai ya sallama, shikenan. A nan ƙabli kenan zai yi ba ba'adi ba. Mun fahimta ba? Idan ya samu rinjaye zai yi ba'adi, in bai samu rinjaye ba zai amfani da yaƙini sai ya yi ƙabli. Wannan shine lissafi. To misalin wannan bayani na biyu wanda ake amfani da yaƙini, sai malai ke cewa shakhsun yusalli al-asr, mutum ne yake sallan al-asr, yusalli yana cikin sallan kenan, yana sallan al-asr, fa shakka fi raka'a, sai ya shakka a wata raka'a da yake ciki, hal hiya thaniya aw thalitha, sai ya shakku yake ji a rai, sai ya rikice wannan shin raka'a ta biyu ce ko ta uku. ولم يترجح عنده أنها الثانية أو الثالثة، amma hun bai samu tabbacin cewa wannan ɗan raka'a ta biyu ce ko ta uku ba. Fa innahu yaj'aluha ath-thaniya, dan haka yanzu anan wanda yake wannan sallah zai sanya wannan shakkun da yayi a matsayin kawai raka'a ta biyu ce. Fa yatashahhadu at-tashahhud al-awwal, dan haka idan ya je ya sujjada guda biyu ya dago, zai tahiyyansa na farko a matsayin raka'a ta biyu kenan. Wa ya'ti ba'dahu bi raka'atayn, daga baya kuma sai ya kawo raka'a guda biyu, tunda ya riga ya samu yaƙini akan cewa
lalle wannan ita ce raka'a ta biyu, kenan sai ya kawo bayan wannan sai ya kawo raka'a guda biyu. Wa yasjudu lis-sahwi wa yusallim, sannan sai ya sujjada ta sahwi ta rafkanuwa kenan kafin ya yi sallama, sannan sai ya yi sallama, kenan zai yi sujjada ne kafin ya idar da sallar shi gaba daya a tayyan karshe. Zai tahiyan karshe ya zauna, zai tahiyan karshe, ya yi tahiyan karshe, to ba zai sallama ba, sai ya je sujjada guda biyu, sai ya dago, sai ya sallama, shikenan zai yi sujjada ga abin kabili kenan. Na fatan mun gane. Malaki cewa dalilu zalik, dalilin wannan bayanin da aka yi daga sunna, ma rawahu Muslim, hadisin da Muslim rahimahullahu ya rawaito an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Hadisi ne da aka karɓo shi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ƙara masa yarda, annan nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗaya daga cikin ku ya shakka a cikin sallansa, falam yadri kam salla thalasan am arba'an, mutum ne ya shakka a cikin sallansa sai kuma bai gane, ya kasa gane cewa shin raka'a uku yayi ko raka'a hudu, sai annabi yake cewa falyatrah ash-shakka wal yabni ala mastayqana thumma yasjudu sajdatayn qabla an yusallim. Annabi yake cewa to anan zai watsi da abin da yake shakka ne. Mene abin da yake shakka? Tunda hadisin annabi ya ce raka'a uku ne ko biyu ko hudu, kenan mutum zai watsar da hudun shine shakka, uku tabbas kai kenan. Na fatan mun gane. To mutum zai watsar da abin da yake shakka ko kwanto akai, wal yabni ala mastayqana, kuma zai gina akan abin da yake da yaqini akai, kamar yadda aka ba mu misali a baya. Thumma yasjudu, sannan sai ya sujjada sajadataini, sujjada guda biyu, qabla an yusallim, ma'ana zai sujjada rafkanuwa guda biyu kafin ya idar da sallah, kafin ya sallama. Wa in kana salla khamsan, idan kuma annabi ya ci gaba da faɗa mana cikin hadisi, fa in kana salla khamsan, idan kuma wannan ɗaya daga cikin ku yayi sallah har ya zarce raka'a guda biyar, shafa'na lahu salatahu, wa in kana salla itmaman لأربع كانتا ترغيما للشيطان. النبي كتب فإن كان صلى خمسا شفعنا له صلاته. idan ya kasance ya yi sallah guda raka'a har guda biyar, annabi ke ce shafa'ana lahu salatahu, shikenan sallansa, wato kamar mun yi masa sallah, mu dai sallan sa yanda muka sa shine raka'a hudu, shine shafa'ana biyu kenan, da ake biyu a tahiyya, shine shafa'i kenan. Lahu salatahu, mun maida masa sallansa shafa'i kenan. Mun gane ba, shafa'i shine wanda za a iya raba shi biyu kenan, daga biyu, hudu, shida misali kenan. Tunda sallah in sallah mai raka'a hudu ne shikenan, in mai raka'a biyu ne shafa'ana lahu, in mai raka'a hudu ne yayi biyar shafa'ana lahu, in mai raka'a biyu ne yayi uku shafa'ana lahu. Mun fahimta ba? To wannan shine abin da ake nufi. Wa in kana salla itimaman li arba'in kana ta targhiman lishaitan, in kuma yayi sallan itimaman li arba'in, wato ciko na hudu kenan, ya tsaka har ya kai ciko na hudu sai ya shakka, ya tabbatar, kana ta targhiman lishaitan, wannan guda cikon da yayi ya zama targhiman lishaitan, wato targhim lishaitan. Idan ce targhim shine ko tunkuɗe hancin shaitan, ko kuma wato haka za fa sai targhiman lishaitan, wannan kaman bawa shaitan kunya ne, ba za fassara shi haka, kaman baiwa shaitan kunya ne. Wa min amsilati shak, malaikata misali daga cikin na shakku a cikin sallah din, idza jaa ash-shakhsu wal imamu raki'un, idan mutum ya zo yin sallah kenan, wal imamu raki'un, sai liman kuma yana cikin ruku'u. Na fatan mun gane, kawai mutum masbuki kenan, an dan wuce shi daga wani bangare na sallah, ya zo masallaci, liman yana cikin ruku'i, fa innahu yukabbiru takbirat al-ihram. Abinda mutum zai fara a nan shine zai fara yin kabbaran harama ne, kabbaran shiga sallah, bare kawai Allahu akbar kabbara ɗaya ya je ruku'u ba.
zai fara kabbaran harama yana tsaye, zai kabbara tukunna, wa huwa qa'imun, yana tsaye, mu'tadilun, yana ya daidaitu mai kyau, thumma yarka'a, wa hina idin la yakhlu min thalathi halat, sannan sai yayi ruku'u. To idan yayi ruku'u a wannan yanayin, tunda ya samu liman yana cikin ruku'u, ya zo ya tsaya ya kabbara sannan ya tafi ruku'u, to a irin wannan yanayin la yakhlu min thalathi halat, ba zai taɓa kaucewa abu guda uku ba, yanayi guda uku ba. Mun fahimta ba? Mutum ya zo ya samu ruku'u, limami yana cikin ruku'u a sallah, zai jona masa sallan, sai ya tsaya ya kabbara sannan ya kabbara ya tafi ruku'u. To a wannan yanayin ba zai wuce abu guda uku ba. Al'ula na farko shine an yatayaqqana annahu adraka al-imam fi ruku'ihi, ya samu yaƙini a ran shi cewa lalle fa ya riski limami lokacin da yake ruku'u, wato ya samu wannan ruku'u qabla an yarfa minhu, kafin ya dago daga wannan ruku'u, fa yakunu mudrikan lirraka'a, to anan kenan ya riga ya samu wannan raka'a, wa tasqutu anhu qira'at al-fatiha, dan haka karatun fatiha a cikin sallah ta faɗi a kansa, bai zama dole a kansa mutum da ruku'u kadai ya samu. Asaniya, wannan yanayi na farko kenan ya samu yaƙini, a hakan ya samu yaƙini ba matsala, ya samu raka'a daya, ya samu wannan raka'a. yanayi na biyu shine an yatayaqqana anna al-imam rafa'a min ar-ruku'i qabla an yudrikahu fihi, ya samu yaƙini shi ma akan cewa lalle fa limamin da yazo yake ya jona masa sallan nan ya riga ya dago daga ruku'u kafin shi wanda ya je kafin shi ya je ya jona masa a ruku'u, fatafutuhu ar-raka'a, dan haka yanzu wannan raka'an ta riga ta kubce masa, ma'ana bai samu wannan raka'an ba. Na farko shi ma ya samu yaƙini, amma ya sa yaƙinin sa mene, yana da tabbacin cewa ya samu wannan raka'a, shikenan ya riga ya samu raka'a, shikenan ya samu wannan raka'an da ya samu liman yana ciki. Idan kuma ya samu yaƙinin cewa da ya je yin ruku'u liman ya riga ya dago, kenan babu wambe da wannan raka'an, idan in limami ya da sallah zai tashi ya karasa ya ciko wannan raka'an da aka bar shi. Wannan shine yanayi na biyu. Yanayi na uku, الثالثة yanayi na uku, أن يشك هل أدرك الإمام في ركوعه فيكون مدركا للركعة، أو أن الإمام رفع من الركوع قبل أن يدركه ففاتته الركعة. شيني yanayi na uku shine yayi shakku, yayi kokonto, shin ya samu limami ne a lokacin da yake ruku'u sai ya kasance shikenan yanzu ya samu wannan raka'an, ko kuwa limamin ya dago daga cikin daga ruku'un da yake yi kafin shi wanda ya zo zai bisa sallan ya samu wannan ruku'un. In kenan haka ya faru, fafatatu ar-raka'a, dan haka wannan raka'an ta riga ta kubce masa. To wannan shine yanayi na uku. Sai yake cewa fa in tarajjaha indahu ahad al-amrayn, to tunda ya riga ya samu shakku, dama an ce shakka shi ne mutum ya samu taraddudi tsakanin abu guda biyu, tunda yanzu gashi an samu taraddudi tsakanin abu guda biyu, shin ya samu raka'an ne ko bai samu ba, nan babu yaqini. To abin da zai shine fa in tarajjaha indahu ahad al-amrayn, idan ɗaya daga cikin lamari guda biyun ya rinjaye a wurin shi, amila bima tarajjaha fa atamma alayhi salatahu wa sallam, sai amfani da sai aiki da abin da ya rinjaye a wurin shi, sai ya ciki sallansa, sai ya sallama, thumma sajada lis-sahwi. Na fatan mun gane, shi wannan mamun da ya zo jona sallah, ya jona ilimami sallah, ya samu wannan shakku, to zai yi sujjadan sahwi shi ma, thumma sajada lis-sahwi wa sallam, sannan sai sujjada ta sahwi ya yi sallama, ma'ana zai sujjada ne ba'adi kenan, tunda malai ya ce fa atamma alaihi salatahu wa sallam, sai ya cika sallansa ya yi sallama, thumma sajada, sannan sai ya yi sujjada. Na fata mun gane, yanzu ya yi sallan gaba daya, sannan sai ya yi sujjada na sahwi wa sallama, sai ya yi sallama, illa idza lam yafuthu shay min as-salah fa innahu la sujuda alayhi hina idan. Amma fa in sallah bai kubuce masa ba, ma'ana duk rako'in bata kubuce masa ba, tun daga raka'a na farko ne ya samu wannan shakkan, to zai gina akan abin da yake da shakka. Abin da malaka yake nufi a nan shine, idan shi wanda ya zo jona sallan a raka'a, misali tunda mu dauka a raka'a na farko ne,
to tunda a raka'a na farko ne in yana da tabbacin cewa ya samu wannan ruku'u shikenan yayi shakka ne na samu ruku'un ko ban samu ba amma sai yaqini ya zo masa akan cewa ya samu wannan ruku'u shikenan ya samu ruku'u ba zai yi sujjada ba nan gane ba zai sujudu sahwi ba nan haka nan idan kuma ya kasance ya samu yaƙinin cewa bai samu wannan raka'an ba shi ma babu sujjada a kansa shikenan sai ya abin sai ya cike sallan shi ya yi sallama afwan anan zai sujjada in dai yana da yaƙinin cewa abu guda biyu ne masa shakka yana da yaƙinin cewa bai samu sallan ba bai samu wannan raka'an ba to in limami ya darra sallah shi zai tashi ya karasar da sallansa sai ya sallama sannan sai zai sujudu sa amma yana da yaƙini ya riga ya samu raka'a shikenan babu sujjada a kan shi wannan ko da raka'a ta biyu ne ko ta uku ko kuma wani abu kamar haka in dai yana tabbacin ya samu wannan raka'an shikenan babu sujjada a kan shi na fatan mun gane malika ta wallan yatarajjah indahu ahad al-amrayn amma fa idan kuma bai samu rinjaye ba a cikin lamura guda biyu shin ya samu raka'an ko bai samu ba bai samu rinjaye a ciki ba amila bil yaqin to anan zai yi amfani da yaqini idan bai samu rinjaye ba zai amfani da yaqini wa huwa anna raka'a fatatu yaqini ko shine muka ce za a amfani da lissafi ne za a amfani da akalla abin da yafi karanci in kuma shakku ne wanda ba lissafi ba misali to zai amfani da abin da misali tunda ana magana raka'a ya samu raka'a ko bai samu ba a mene yaqini anan shine bai samu raka'a ba na samu raka'a ko ban samu raka'a ba na yi kokonto kenan to abin da yake da yakini shine ban samu raka'an ba shine yafi tabbas na fatan mun gane mutum ba zai dauko ya ce yakini shine na samu raka'a ba la mutum zai dauko abin da yake kasa ne kenan zai kawo ya cika raka'a fa yutimma alaihi salatuhu sai ya cike sallansa wa yasjudu lis-sahwi sai sujjada sahwi qabla an yusallim kafin ya sallama summa yusallim sannan sai ya sallama kenan zai sujud ne qabla salam wannan shine to abin da ya shafi shakku a cikin sallah fa'ida mala yace ga fa'ida wato wani dan fa'ida ne haka point haka ya cire mana a cikin karkashin wannan bangare na uku a shakku fi salah din kenan mala yake cewa idan shakka fi salatihi fa amila bil yaqin wanda yaje yake sallan sai ya shakku a cikin sallansa fa amila bil yaqin sai ya aiki da abin da yake tabbas a kansa ma'ana ya yi shakku sai ya samu yaqini to sai ya aiki da yaqininsa aw bima tarajjaha indahu ko kuma abin da yake da rinjaye a kansa ma'ana abu biyu ne ya samu yaqini ya gina akan yaqini ya ci ya karasar da sallansa ko kuma ya samu rinjaye ya gina akan rinjayensa a cikin sallah hasba tafsil malaike cewa kamar yadda aka yi bayani a sama kenan al-mazkur kamar yadda aka ambato a sama thumma tabayyana lahu bayan ya samu yaqini ko kuma bayan ya samu rinjaye thumma tabayyana lahu anna ma fa'alahu mutabiqun lil waqi' wa annahu la ziyadata fi salatihi wa la naqs sai ya bayyana a gare shi akan cewa lalle ba abin da yayi dinnan tunda ya samu yaqini ko kuma ya samu rinjayen ko yaqinin lalle ya dace da daidai ma'ana ya dace da daidai abin da yake kai a sallah ma'ana wa annahu la ziyadata fi salati wato babu ƙari a cikin sallansa ya samu daga baya hakan ya bayyana masa wala naqs kuma babu rake na fatan mun gane saqata anhu sujudus sahw anan sujudus sahw ya faɗi a kansa in dai ya samu yaqini ko kuma ya samu rinjaye daga baya kuma kafin ya idar da sallar sai ya samu tabbas cewa wannan haka sallan shi yake daidai ne ba problem na fatan mun gane to shikenan saqata anhu as-sujud as-sahwi dan haka babu sujud as-sahwi a kansa alal mashhuri min al-madhhab kamar yadda yake ya shahara ko kuma mashhuri a cikin mazhaba li zawali mujib as-sujudi wa huwa shak saboda gushewar abin da yake sa a yi sujjadan shine shakka inda mutum ya riga ya tabbatar da cewa ai abin da ya shi ne daidai ma a cikin sallan alal misali shine shin na yarka uku ne ko biyu ko sai na gina na ce akan biyu ne kafin na idar sallan kuma sai ya faɗo min kawai tabbas ba hakan ne sallah na daidai ne
ba wai shakkun bane ba, to shikenan babu sujudu sahwi. Malai yake ce alal mashhuri fil mazhab, kamar inda fi shahara a cikin mazhab, wannan mazhabin su na wato Hanabila kenan, na fata mun gane. Waqila malai yake cewa la yasqutu anhu li yuraghima bihi shaitan, a wani mazhabin kuma ko mu ce a wani kaulin la yasqutu anhu bai faɗi a kan shi ba li yuraghima bihi shaitan, saboda ya ba wa shaitan kunya, shine mana sallan bai faɗi wato sujjadan bai faɗi a kansa ba, saboda me shine li yuraghima bihi shaitan li qawli nabi sallallahu alaihi wasallama. Wato wani kauli na farko wanda shine ibn usaymin salih al usaymin ya tafi akai, shine cewa babu sujjada a kansa, shi wanda ya samu tabbacin cewa abin da yayi din yakinin da ya samu ko rinjayen da ya samu a cikin ran shi tabbas haka sallan yake, ya dace da daidai, to ba zai sujjada ba a fahimtar shi salih al usaymin. Amma sai ya ce a wani kaulin kuma aka ce sujjadan bata faɗi a kansa ba, dole sai yayi wannan sujjada, saboda mai lura ghima bi shaitan, saboda ya bawa shaitan kunya da wannan sujjada, ma'ana yayi abin da ya cika sallan shi ya zo ya sujjada saboda rafkon wanda ya samu ya ba shaitan kunya. Da qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan dalili kuwa ya zo ne da saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa in kana salla itimaman li arba'in, kama hadisin da muka karanta baya, kana ta targhiman lishaitan, in ko yayi sallah ne saboda cike guda hudu, raka na hudu, kana ta to wannan guda biyu da ya cike din zama targhiman lishaitan, wato ba wa shaitan kunya ne. Wali annahu dalili na gaba kuma da ya nuna cewa lalle zai sujudu sahw, wali annahu adda juz'an min salatihi shakkan, wato ya riga ya aiwatar da wani bangare na cikin sallansa yana mai shakku, shakkan fihi, yana mai shakku a cikinsa, hina ada'ihi, a lokacin da yake cikin sallah. Wa hadha huwa rajih, malai yake cewa usaimin kenan yace wannan shine kuma mafi magana rajihi, wanda ya fi rinjaye a wajen malamai. Wannan maganar da muka kawo na cewa la yasqutu anhu, wato sujuda ba ta faɗi a kansa ba, ko da mutum ya samu tabbaci kan cewa lalle abin da ya yi na rage ɗin ko ƙarin lalle haka sallar shi take, ba a samu ƙari ba, ba a samu rage ba, to shi kenan babu sujjada a kansa a ƙauli na farko kenan. A ƙauli na biyu kuma suka ce lalle zai sujjada, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam wa in kana salla itimaman li arba'in kana ta targhiman lishaitan. Wannan kuma shine firin jayi, wato cewa lalle zai sujjada, ma'ana sujudu sahwi bai faɗo ba, mujarradi mutum ya samu shakku ko kuma ya samu yaƙini a cikin sallah, to kan abubuwan da ya shakku ya samu yaƙini a cikin su, to lalle zai sujudu sahwi bai faɗi a kansa ba. Gashi nan dalili mun karanta har guda biyu. Misalu zalik, mala yace misalin wannan, dama mala yace fa'ida ce a karkashin ashakku kenan. Mala yake cewa misalin wannan shine shakhsun yusalli, da larabawa suke cewa bil misal tattadihul al'umur, haka suke cewa misali shi yake sa abubuwa lamari ya bayyana, mutum ya gane fayau. A lokaci za a yi ta karatun mutum ba zai gane ba, amma daga zarar an yi misali sai ce oh haka ne ashe. Mala yake cewa shakhsun, misalu zalik, misalin wannan bayanin da muka yi yanzu, shakhsun yusalli, mutum ne yana cikin sallah, fa shakka fi raka'a, sai shakka a wata raka'a, a hiya thaniyatu am thalisa, shin ita ce ta biyu ko ta uku, mutum ya samu shakku kenan. Walam yatarajjah indahu ahad al-amrayn, amma kuma bai samu rinjaye ɗaya daga cikin lamuran nan guda biyu ba, shin biyun ne ko uku, bai samu rinjaye ba. Fa ja'alaha thaniya, kenan tunda bai samu rinjaye ba me zai amfani da yaƙini kuma shine muka ce me zai amfani da mafi karancin lissafi, in lissafi ne kenan, tunda yanzu ga biyu ga uku, me ne mafi karanci biyu, to zai gina akan yaƙini, shine malaika ta fa ja'alaha thaniya, sadan haka sai ya sanya ta biyu, ya gina akan yaƙini kenan. Wa atamma alaiha salatahu, sai ciko da sallansa akan wannan cewa biyun ne kawai, sai ya biyu ya tahiya, ya ƙara biyu ya tahiya ya sallama. Thumma tabayyana lahu annaha hiya thaniya fil waqi'. Na fata mun gane, ya samu shakka a cikin sallah, ya samu yaƙinin cewa a cikin shakkunsa ya ji kawai ai biyu ne, tabbas biyu ne, kawai ya ci gaba. Yana cikin sallan thumma tabayyana lahu, sai ya bayyana a gare shi cewa
annaha cewa hiya thaniya lalle ba biyun ne ma ta tabbata biyun ne ma'ana ya kama daidai kenan fil waqi ya tabbata a zahirin gaskiya ma biyun ne malaki ta fala sujuda alaihi alal mashhur min al madhhab sannan haka babu sujjada a gare shi a mashhurin mazhabi na hanabila kenan shine kauli guda biyu da muka karanto kar ku manta dama an ce akwai kauli guda biyu na farko sun ce babu sujjada a kansa na biyu sun ce akwai sujjada na biyu kuma shine farin jayi yanzu duka ya gina ne akan duka wato aqwal guda biyu din malaka cewa alal mashhur kenan fala sujuda alaihi babu sujjada a gare shi wa alaihi sujud qabla salam ala alqawl athani yawwa malaka ce amma idan mun dauko kauli na biyu wanda ya sun dogara da hadisi kuma da qiyasi to wannan ya nuna cewa zai dole akwai sujjada ta qabla salam a kansa shi wannan misalin da muka kawo malai ce alal qawli thani da abin dogaro da wato qawli na biyu na malamai alladhi rajjahnahu wanda muka rinjayar inji mala tunda ya rinjayar to shi wannan shine fahimtansa kuma shine yafi daidai din saboda gashi nan hadisi ya nuna dama idan ta yi rinjayarwa na duba karfin hujja sai a rinjayar da cewa kaulin malami wane ya fi za duba hujja ne ba wai maganan da mutum ya faɗa ba me hujjan ka akai shine annabi ya ce Allah ya ce shikenan mutum ya samu karfin hujja ya fi wannan shine magana mafi rinjaye Allah samu dace sai malai yake cewa sai ko lokaci zai ba mu ko lokaci malai yake cewa sujudu sahwi alal ma'mum yanzu za a yi magana ne akan sujudu sahwi ga ma'amum ma'ana wanda ake jin sallah mamu kenan da ake cewa mamu wanda yake bin liman sallah wala yake cewa idan sahal imamu idan limami yayi rafkanuwa a cikin sallah wajaba alal ma'amumi mutaba'atahu fi sujudi sahwi to dole ne mamu ko kuma in ce wanda yake bin limami sallah ya bi limami idan ya zo yin sujjadar sahwi na fatan mun gane za mu zo mu ga bayanin a ƙasa idan limami ya samu sujudin sahwi kai da kake bin shi kai ma dole za ka yi wannan sujudin sahwi saboda me sai yace li qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi annabi yake cewa ai an sa muku limami ne dama an sa muku limami ne li yutamma bihi domin ku yi koyi da shi mana ku cika sallan ku da shi mana duk abin da yayi za ku yi fala takhtalifu alaihi annabi yake cewa kada ku saba wa limami mana kar ka riga limami sallah abinan kar ka riga limami sujjada kar ka riga shi dagowa sai yayi za ka yi shine innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi to da wannan hadisin malam suka dogara akan cewa za mu karasar da hadisin sai mu fahimta suka dogara cewa lalle in mutum yana bin liman sallah in limami ya samu rafkanu a cikin sallah dole mamu din wanda yake bin limami sallah ya bi limami a wannan sujudu sahwi su yi tare ila an qala a cikin hadisin yana dan tsayi har inda annabi yake cewa wa idza sajada fasjudu haka nan idan limami ya sujjada shine mahallin shahid namu kenan idan limami ya sujjada ku yi sujjada muttafaqun alayh min hadisi abi hurairah radiyallahu anhu wannan hadisi muttafaqun alayhi bukhari da muslim ne suka rawaito shi daga hadisin abi hurairah na fatan mun gane malaka cewa sawa'un sajada al-imamu lis-sahwi qabla as-salam aw ba'dahu wato ko ma yaya ne in dai limami ya yi sujjada na sahwi dole mamu ya bi shi malaka cewa ko dai limami ya yi sujjadar sahwi ne qabla salam kafin ya sallame wannan dama matsalar ba ta da wahala tunda limami kafin ya sallame ne kai mamu ko da ka zama masbuki an wuce gara raka ɗaya biyu in dai kafin a yi sallama ne kai ba za ka bi limami kai sujjadar sahwi aw ba'dahu ko kuma ya yi sujjadar ne bayan ya idar bayan ya sallama daga sallah ba'di kenan to anan fa yajibu alal ma'mumi mutaba'atahu dole mamu ya bi limami yanda yayi illa an yakuna masbuqan yawa sai fa ya kasance masbuki ne dan ce masbuki shine wanda warka'a daya ko fiye da haka ya bar shi a cikin sallah ai qad fatahu ba'da salana malai ya mana bayani yake cewa ai qad fatahu ba'da sala wato
wani bangare ai lalle cewa idan ce masbuki shine wanda wani bangare na sallah ya kubuce masa, ma'ana raka ɗaya ko biyu ko fiye da haka. malaka ce fa innahu la yutabi'uhu fi sujudi ba'dahu li ta'adduri dhalika. malaka cewa anan shi masbuki ba zai bi limami sujudi sahwi ba idan ya kasance sujudi sahwi din ne ba'dahu bayan sallah ne, ma'ana bayan an idar da sallah ne, li ta'adduri dhalik saboda rashin yiwuwar haka. saboda wanda bai idar da sallah ba ai ba zai tsaya ce zai ba adi ba, dole sai ya idar da sallah. id al masbuq, dan haka shi masbuki la yumkin an yusallima ma al imam, to anan ba zai ce zai sallama da imam ba, shine dalilin da yasa ba zai sujud ba'da salam ba tare da imami, shi masbuki kenan. saboda ai shi yanzu in yace zai jira liman yayi sallama shi ma yayi sallama ya idar da sallah kenan, ai bai idar da sallah ba tunda akwai saura, zai bari ne in limami yana sallame sallan shi kuma zai mike, ina kamar yadda zamu karanta a gaba, zai mike ya karasar da sallansa sai ya zo ya sujud ba'da salam, shi imamin kenan, tunda ya ga limami yayi to shi ma zai, tunda duk wato kamar ya riga ya wuce shi ne, fa iza sajada fasjudu, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. malaka ce id al masbuq, saboda shi masbuqi la yumkin an yusallima ma'a imamihi, ba zai yi a ce ya idar da sallan shi tare da limami ba tunda an riga an wuce shi wani bangare raka ɗaya ko fiye da haka. wa ala hada, dan haka fa yaqdi ma fatahu wa yusallim, sai wato ya biya ko kuma yayi me zan ce ne, wato ya ce ciko sallansa, ya ciko abin da ya kubuce masa na sallah din, sai ya yi sallama, thumma yasjudu, sannan sai ya yi sujud lissahawi wa yusallim, sai ya sujudu sahwi sai ya sallama. wannan shine bayanin mamu idan ya bi limami sallah. in ka bi limami a takaice shine in dai ka bi limami sallah, in full sallah ka samu to duk abin da yayi zai, in yayi rafkanuwa kafin qabla salam ne zaka yi kai ma qabla salam, in yayi ba'di kai ma zaka jona masa kai ba'di. amma fa in ya kasance ba'di ne kai kuma kana masbuki, baka samu complete sallah ba, raka ɗaya wuce ga ko biyu ko fiye da haka, to abin da zaka yi shine idan limami ya sallame sallan shi kafin ya yi sujudi sawa, kai ka tashi ka karasar da sallan ka. limami yana sujudi sawa, kai kana kokarin idar karasar da sallan da ya wuce ka, to kana idar da sallan da ya wuce ka kai sallama, sai kai sujjada guda biyu sai kai sallama, kai ma ba'adi kamar yadda limami yake nan. Allah sa mun fahimta. wannan shine a takaice bayanin da muka karanta. misalu zalik, malam zai bamu misali wannan bayanin da muka yi. rajulun dakhala ma'al imam fi raka al-akhira, wani ne mutum ne ya je ya shiga sallah ko ya bi limami sallah a raka'an karshe. wa kana ala al-imami sujudi sahwin ba'da salam, to ashe kuma akan limamin akwai sujjada, ma'ana limami ya yi rafkanuwa wanda za a yi sujjada ne ba'da salam, ba'di kenan, za a yi sujjada ce bayan sallah, bayan aidar da sallah. fa idan sallama al-imam, idan imami yayi sallama, liman yayi sallama, falyuqim hadha al-masbuq, kai masbuki sai ka tashi, li qada'i ma fatahu wa la yasjudu ma al-imam, sai ya tashi nan take, wato ya biya ko kuma ya maye gurbin abin da ya kubuce masa na sallah, wala yasjudu ma al-imam, ba zai sujjada tare da imam bane tunda ba'di ne. fa idza atamma ma fatahu wa sallama sajada ba'da salam, idan ya cika sallan abin da ya wuce shi ya yi sallama, sajada ba'da salam, sai sujjada ba'di bayan ya idar da sallah kenan. wannan shine misali na biyu. kuma idan sahal ma'mum duna al-imam, wannan bayani sabon bayani ne. idan shi mamu ya yi rafkanuwa, kana cikin bin liman sallah kai sai kai rafkanuwa duna al-imam, an fi shi ba limami bai rafkanuwa ba, kai mamu ne kai rafkanuwa, to ya za a yi. walam yafitu shay'un min as-salah, kuma ba abin da ya wuce ka a cikin sallah, ma'ana mutum ne ya bi limami da ya bi limami, yana cikin limami, shi wanda yake bin sallan yake bin liman din sai ya rafkanuwa, amma liman bai rafkanuwa ba. sai malaika cewa walam yafitu shay, kuma sallan bai wuce ka ba, ka samu tun daga raka'a na farko har na karshe.
fala sujuda alai, malai yake cewa to bara kai sujjada ba, babu sujjada a kanka. Ka bi liman tun daga raka'an farko har raka'an karshe, kai sai kai rafkanuwa, limami bai rafkanuwa ba, to bara kai sujjada ba, babu sujjada, babu ba'adi, babu kabali. لأن سجوده يؤدي إلى اختلاف على الإمام. saboda da zaran ka ce za ka yi sujjada, wannan yana kaiwa ga saba wa limami waktilali mutaba'atahu, kuma da ana samun gibi a wajen bin liman din. In dai ka ce za ka yi sujjada rafkanuwa kenan ba liman ka bi sallah ba. li'anna sahaba, dalili na gaba kuma shine saboda sahabbai radiyallahu anhum تركوا التشهد الأول حين نسيه النبي صلى الله عليه وسلم. sun bar tahiya na farko a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya manta. Ana da annabi ya manta ya tashi daga, kamar da muka karanta a can baya karatukan mu na baya, annabi ya zo raka'a na biyu sai ya manta bai tahiya ba, ya tashi ya zarce. فقاموا معه سما sahabbai suka tashi tare da annabi walam yajlisu litashahhud, wasu tsaya sun ce to ai liman ne ya mantuwa, mu ba ruwan mu za mu tsaya mu tashahhudi a mu tahiyya ba, sai suka bi liman kamar yadda yi, mura'atan lil mutaba'ati wa adam al ikhtilaf alai, saboda bibiya ko kuma kiyaye mutaba'a, wato bin liman din, wa adam ikhtilafi alaihi, da kuma wato kin sabawa masa cikin bibiyansa bin liman din. To shi yasa sahabbai su ma suka bi liman kamar yadda wannan shine da yake nuna min cewa in dai mutum ya zo yana bin liman sallah, to in dai wannan in dai ya samu raka'a tun daga na farko har na ƙarshe, ko da shi ya samu rakkanuwa shi ma mun kenan da yake bin liman, to ba zai sujjada sahwi ba, saboda ya riga ya samu sallar shi complete. Na fatan mun gane. malaka ce fa in fatahu shay'un min as-salah, in kuwa wani abu ne daga cikin sallah ya gushi ya kubuce masa, ya zama masbuki, fasaha ma imami, sai yayi rafkanuwa tare da limamin sa, ma'ana limami bai yi rafkanuwa ba, masbuki kai da ka zo kana bin limami kai rafkanuwa, aw fi ma qadahu, wato yana cikin bin limamin ya rafkanuwa, ko kuma bayan ya zo yana karasar da sallan da ya kubuce masa ya yi rafkanuwa a ciki, malaikata lam yasqut anhu sujud, anan sujjada bata faɗi a kansa ba, ma'ana dole sai yayi sujjada na sahwi, fa yasjudu lis-sahwi, sai sujjadan sahwi idan qada ma fatahu qabla as-salam, idan ya biya bashin abin da ya wuce shi na sallah, aw ba'dahu hasaba at-tafsil as-sabiq, ko kuma ya zamanto yayi wato bayan, ko ya zama kabili ne, hukunci ya danganta da abin da ya yi shakkun ko ya manta ko ya kara shi a matsayin karan kansa kenan wanda yake bin liman sallah din. To in kabili ne ya kama shi sai kabili, in ba'di ne sai ba'di, hasaba tafsil sabiq, malai ke cewa kamar yadda aka yi bayani a baya. Misalu zalik, misalin wannan bayanin shine ma'mumun nasiya an yaqul, mamu ne a cikin sallansa, yana cikin bin liman sallah sai ya manta bai faɗi wannan tasbihi da ake na sallah cewa subhana rabbiyal azim ba, da ake a cikin ruku'i, a cikin ruku'i, walam yafuthu shay'un fi salah, kuma ba abin da ya wuce shi a cikin sallah. Na fatan mun gane, mutum ne yake bin liman sallah, da aka zo ruku'u sai ya yi shiru, bai faɗi komai ba, ya manta bai faɗa ba cikin mantuwa. To walam ya fito shi, amma ba abin da ya wuce masa, ya kubuce masa na rakawoyin sallah dukka ya samu, fala sujuda alai, to babu sallah, babu sujadan sahwi a kan shi. Mun gane ba, mutum ne ya zo na bin liman sallah, da yake bin liman sallah da aka zo ruku'i sai ya manta bai ce subhana rabbiyal azim ba, to anan yana da wato yayi sahwi kenan, yayi mantuwa a cikin sallah. To anan ba zai in dai bai rasa ko raka'a ko ɗaya a cikin sallan shi ba, to ba zai sujjada ta ba'adi ko kabili ba, babu sujjada a kan shi. malaka ce fa in fatatu raka'atun, idan kuwa ya manta subhana rabbil azim ne, alhali kuma raka'a ɗaya ya wuce shi a cikin sallah, au aksar ko fiye da raka'a ɗaya, qadaha, to anan zai biya wato zai karasar da sallan da ya wuce shi
thumma sajada lis-sahwi qabla as-salam, sai ya sujjada ta sahwi qabla as-salam, tunda ya manta subhana rabbil azim, to in yazo zai yi sujjada ne qabla as-salam. Allah sa mun gane. Misalun akhar, misali kuma wani misalin kuma shine karkashin bayanin da muka yi yanzu, ma'mumun yusalli adh-dhuhr, mamu ne yake yin sallar azhar, yana bin liman sallah na azhar ma imamihi tare da limaminsa. Falamma qama al-imam, yayin da limami ya tashi ila rabi'a, zai tafi zuwa ga sallah ta hudu, raka'a ta hudu, jalasa al-ma'mumu dhannan minhu anna hadhihi ar-raka'a al-akhira, sai wannan wanda yake bin limami sallah sai ya zauna shi, an tashi za a raka'a na hudu, shi kuma sai ya zauna ya dauka raka'a ta karshe ce, wannan ukun kenan ya dauka ta karshe ce, alhali akwai raka'a ɗaya da ya rage na hudu kenan. Falamma alima anna al-imam qa'imun qama, to yana cikin zama da niyyar yin tahiyya ko ma ya fara tahiyyan, ko sai ya ga limami ya tashi, shikenan sai ya tashi shi ma ya tsaya. Fa in kana lam yaftu shay, mun fahimci wannan suran ba? To in ya kasance wanda ya wannan abun a cikin sallah yanzu, in ya kasance lam yafutu shay'un, ba abin da ya wuce shi minas salati daga cikin sallah, fala sujuda alaihi, shi ma babu sujjada a kan shi. Wa in kana qad fatatuhu raka'atun, idan kuma akwai raka'a ɗaya da ya wuce shi ba aksara ko fiye da raka'a ɗaya, qadaha, sai ya rama wannan sallan da ya wuce shi, raka'o'in da suka wuce masa, wa sallama, sai ya sallama, thumma sajada lis-sahwi wa sallam, sai ya sake sujjada na sahwi, sai ya sallama, ma'ana zai sujjada ce ba bana ba'adi kenan. Malaka cewa wa hada sujud, wannan sujjada min ajli julusi alladhi zadahu asna'a qiyam al-imam ila rabi'a, wannan sujjadan yayi ta ne saboda ƙari da yayi a lokacin da limami ya tashi yana yin raka'a na hudu, shi kuma ya zauna yayi ƙarin tahiyya, tunda ba zo tahiyya ba yayi ƙari ne, tunda ai za zo a sake wani tahiyin kenan, ya zama yayi ƙarin tahiyya ne. Allah sa mun gane. To wannan shine abin da ya shafi ashakku a cikin sallah da kuma fa'ida da malam ya kawo mana a ƙarshe. So ina ga littafin ma ya ƙare, na yi tsammanin da za mu iya kawo zuwa karatu na gaba, kuma Allah ya taimake mu ma gashi littafi ya zo ƙarshe. Sai malam yake cewa wal khulasa, sai mu ɗan yi hakuri mu karanta kulasa, tunda ba zai kai karatun zama ɗaya ba. Malam yake cewa wal khulasa, a takaice ko kuma mene khulasa shine summary kenan. Summary shine يتبين لنا مما سبق أن سجود السهو تارة يكون قبل السلام وتارة يكون بعده. ولكن ya bayyana mana a cikin karatun da muka yi da ya wuce a cikin wani littafin cewa sujjada ta sahwi, sujjadar rabkanuwa, taratan yakunu qabla salam, wani lokaci yana zama kafin a yi sallama ne, qabli kenan, wace qabla salam ko kuma qabli yanda ake faɗa. Wataratan yakunu ba'dahu, wani lokaci kuma ya zamanto bayan sallama, zai zama ba'di kenan ko kuma ba'da salam. Wannan shine a takaice abin da aka gani a cikin wannan karatun. Sai malaike cewa fa yakunu qabla salam fi mawdi'aini, malaike cewa to yin sujjada na sahwi na qabla salam kafin ayi sallama yana faruwa ne a gurabe guda biyu kawai. Ma'ana idan ce guda biyu ana nufin idan abu guda biyu suka faru. Al'awwal, abu na farko shine idza kana an naqsin, idan ya zamanto wannan rafkanuwan da aka yi na ragi ne a cikin sallah, to zai zama qabla salam. Duk ragi da mutum ya cikin sallah qabla salam ne. La hadisi Abdullah bin Buhaina, kamar hadisin Abdullah bin Buhaina radiyallahu anhu, أن النبي صلى الله عليه وسلم سجد للسهو قبل السلام حين ترك التشهد الأول وسبق ذكر الحديث بلفظه. أولا بياني كنا cewa idan mutum ya rage a cikin sallah zai sujudu sahwi qabla salam, kafin sallama, shine hadisin Buhaina da Annabi sallallahu alaihi ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi ya yi sujudu sahwi kafin ya yi sallama a lokacin da ya bar tahiyya a cikin sallah, kenan ya yi rage kenan. Tunda ya yi rage kenan zai zamanto zai yi ba qabla salam ne. Na fata mun gane, duk wani rage mutum ya sa a ran shi kawai qabla salam ake mata, duk wani rage a cikin sallah qabla salam ne.
وسبق ذكر الحديث بلفظه يا رجع يا جبات عن أنبتي حديث complete ناش. الثانية أولي نبيكما دي أكين قبل السلام وكما دليل نبي دي يسا أكين قبل السلام شيني إذا كان عن شك لم يترجح فيه أحد الأمرين إذا يزوانتو متين ياي شكو أتكين سلة kuma wato abin da ya shakku a kansu bai bayyana masa cewa ga abin da ya fi rinjaye a gare shi ba, to malaki cewa to irin wannan shi ma zai yi qabla salam, zai sujjada ce qabla salam. In mutum ya shakku bai samu rinjaye ba kenan ya samu yaqini, to zai yi shi ma qabla salam. Wannan in summary nan yana da muhimmanci sosai, wanda an gama karatu ya kamata mutum yana bibiyan su. Malaki cewa لحديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، صور حديث عن سعيد الخدري رضي الله عنه، فمن شك في صلاته فلم يدري كم صلى. النبي كتادو وان دي صلى يشك أتكين صلى سا بسامو واتو فلم يدري كم صلى، sai manta ma nawa ya sallan salasan am arba'an, uku ne ko hudu, حيث أمره النبي صلى الله عليه وسلم a lokacin da a nan ne don haka sai annabi sallallahu ya umarce shi an yasjuda sajadataini, ya yi sujjada guda biyu qabla an yusallima, kafin ya sallama. Wa sabaqa dhikrul hadith bi lafzi, ya riga ya gabata mun ambaci wannan hadisin. Malaka ce wa kunu sujudi sahwi ba'da salam fi mawdu'aini. Yanzu mun fahimci inda ake yin sujuda ta wato qabli qabli kenan. Sujudar qabli shine lokacin da mutum ya rage a cikin sallah ko kuma ya samu shakku a cikin sallarsa. Na fata mun gane. To malaka cewa wa yakunu sujud sahwi ba'da salam fi mawdu'aini. Sujud sahwi da ake yi bayan an yi sallama ba'di kenan, ko ba'da salam bayan an yi darra sallah, fi mawdu'aini shi ma a wurare guda biyu ne. Idan kana an ziyadatin, idan ya kasance abinda mutum yayi sahwi ko ya rafkanuwa a ciki ƙari ne a cikin sallah, to zai sujjada ne ba'da salam. Li hadisi Abdullah bin Mas'ud, saboda hadisin Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, حين صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر 5 فذكروه بعد السلام. wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar azhar raka'a 5 cikin mantuwa, fadhakkiruhu suka tunatar da shi ba'da salam, bayan an idar ma da sallan gaba ɗaya suka tana fasajada sajadatain thumma sallam, sai annabi ya zo ya sujjada guda biyu sai ya sallama. Kenan annabi ya yi ƙarin a cikin mantuwa, ya yi ƙari a cikin sallan azhar, ya ƙara raka'a ɗaya, kenan sujjada ne ba'da salam ya kama shi. ولم يبين أن سجوده بعد السلام، ba a bayyana cewa sujjadan cewa an yi ta ne ba'da salam min ajli annahu lam ya'lam bi ziyada illa ba'dahu, saboda bai ma san yayi ƙarin ba sai bayan ma ya idar da sallah, fadalla ala umumil hukm. To amma nan duk da haka wannan hukunci ya nuna cewa gamammen hukunci ne akan cewa idan an yi ƙari a cikin sallah, duk da hadisin bai nuna cewa ƙarin ne yasa aka yi sujud ba'da salam ba, tunda ai ba ma tunawa annabi cewa ya ƙari a sallah ba sai da idar. To duk da haka hadisin yana nuna cewa yana game hukuncin cewa duk wani ƙari da aka yi a cikin sallah zai zamanto shi ma hukuncin sa sujuda ce ta wato ba'da salam. Malaka ce annas sujuda an ziyadati yakunu ba'da salam, sannan lalle kuma sujada da aka yi ta domin sujadan da za a yi ta domin ƙari a cikin da aka yi a cikin sallah, yakunu ba'da salam zai zama bayan an idar da sallah ne, sawa'un alima bi ziyada, ko da mutum ya san ziyadan ne qabla salam kafin ya sallama sallah, sai ya gane cewa yayi ƙari a cikin sallah, to zai jira ne sai ya idar da sallah sai ya yi sujjada an ba'dahu, ko kuma bayan sa din. Ma'ana wato zai ya tuna cewa ya yi ƙari a sallah ne tun kafin idar da sallah ko kuma bayan ya idar da sallah, duk hukuncin ɗaya ne, duka dai zai yi sujjada ne ba'da salam. ومن ذلك daga nan ne dalilin haka, idan sallama qabla itimami salatihi, idan yayi sallama kafin ya cike sallansa nasiyan
yana mai mantuwa thumma dhakara sannan sai ya tuna fa atammaha sai ya cike sallansa. Mutum ne ya sallama kafin ya cike sallan shi, yana mai cikin mantuwa sannan sai ya tuna, to anan zai cika sallan shi fa innahu zada salaman. To tunda ya riga har ya idar ya cike, misali sallah ne mai raka'a hudu sai ya yi ta a raka'a uku yana tunanin ya cike, to anan yana cike ya tuna sannan daga baya ya tuna, to malaka ta fa innahu zada salaman. Kun ga anan kenan ya ƙara sallama, ya yi sallama biyu a cikin sallah ɗaya kenan, tunda ya riga ya sallame a raka'a na uku kuma sai daga baya tuna uku yayi, ashe hudu ya kamata yi, sai hudu ya sallama. Kun ga ya yi ƙari kenan. To don haka fi asnai salati, to ya yi ƙari sallama a cikin sallan sa fa yasjudu ba'da salam, sai sujjada shi ma ba'di kenan tunda ƙari da hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, saboda hadisin Abi Hurairah Allah kara masa yadda hina sallama annabi sallallahu alaihi wasallam fi salati dhuhr, a lokacin da annabi sallallahu ya sallame sallan shi na azhar ko al'asar min raka'ataini daga raka'a biyu, annabi kawai raka'a biyu sai ya sallama. Fadhakkiruhu fa atamma salatahu, sai suka wato tuna wa sahabbai suka tuna annabi cewa lalle baraka a biyu kai, sai ya zo ya cike sallan shi. Wa sallama thumma sajada lis-sahwi, sannan ya sallama ya zo ya cike sallan, ya sujjada na sahwi, wato yayi ba'di kenan. Sabaqa dhikru al-hadith bi lafzi, wannan hadisin ma ya gabata an ambace shi. Waje na biyu da ake sujuda na ba'da salam shine idan kana an shakkin tarajjaha fi ahad al-amrayn, idan ya kasance shakka ne kuma sai ya zamanto mutum ya rinjayar da abu daya li hadisi, to wannan kenan zai sujjada ne ba'da shi ma ba'di, idan yayi shakka kuma ya rinjayar. Na fatan mun gane. li hadisi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, saboda hadisin ibn Mas'ud Allah kara masa yadda, annan nabi sallallahu alaihi wasallam amara man shakka fi salati, annabi ya yi umarni ga wanda ya shakka a cikin sallansa an ya taharra sawab, ya je ya nemi ya bibiya abin da ya fi daidai, fa yutimma alaihi, sai ya cike wannan sallan nayi, summa yusallim, sannan sai ya sallama, wa yasjud, sai ya sujjada kenan shi ma ba'di zai. Wa sabaqa dhikru al-hadith bi lafzi, ya riga ya gabata an ambaci hadisin nan da wanda lafazin shi. Wa idza istama alaihi sahwani, to idan mutum rafkanuwa guda biyu ya faru a kan shi, إذا استمع عليه سهوان موضع أحدهما قبل السلام وموضع الثاني بعده. mutum ne rafkanuwa guda biyu ya same shi, ɗaya rafkanuwan da ya yi hukuncinta ta kama shi qabla salam mai kabaliza, na biyu kuma ta kama shi ba'da salam. faqad qala al-ulama, anan malamai ga abinda malamai suka ce, abinda zai yughallibu ma qabla salam fa yasjudu qablahu, to zai rinjayar da abin da yake kafin sallama ne, wato zai rinjayar da kabli. A takaice shine sai ya sujjada kafin idar sallah. A takaice abin da ake nufi a nan shine mutum ne yana cikin sallah sai rafkanuwa guda biyu kama shi, kuma duk hukuncin su daban-daban, ɗaya zamanto qabla salam ne, ɗaya kuma zama ba'da salam. Abin da zai anan shine zai rinjayar da wato kabili ne, sai sujjada kabili. Na fatan mun gane, guda biyu sun haɗu daban-daban, to zai yi kabili. Misali zalik, malaika ce misalin wannan shine shakhsun yusalli dhuhr, mutum ne yana cikin sallan azhar fa qama ila thalisa, sai ya tashi zai yi na uku, raka'a ta uku, walam yajlis litashahhud. Kun ga ya rage kenan, bai zauna ya yi sallan bai zauna ya tahiyya ba, at-tashahhud al-awwal, bai zauna ya tahiyyan farko ba, wa jalasa fi thalisa, da yazo kuma raka'a na uku sai ya zauna ya tahiyya, yadhunnuha at-thaniya, sai ya tsammanin ai ita ce ma ta biyu, thumma dhakara annaha thalitha, sai ya tuna cewa ashe wannan ba ita ce ta uku, fa innahu yaqumu wa ya'ti bi raka'a, to anan abin da zai sai ya tashi ya kawo raka'a daya, ويسجد للسهو ثم يسلم، سجد تساوي سيسلم، معناه زي قبل السلام. فهذا الشخص ترك التشهد الأول، وأن متم بيابر تهيم فركوني، وسجوده قبل السلام، وما سجد تهيم فركوني يبري، وكنت انت منيني شيني قبل السلام، تندى أي رقي قبليني. وزاد جلوسا، sai kuma ya zo ya ƙari a cikin raka'a saliya, ya ƙarin zama na tahiyya,
a cikin raka'a ta uku, wa sujuduhu ba'da salam, shi kuma hukuncin wannan ƙarin da yana a raka'a na uku shi kuma ba'adi ne. fa ghallaba ma qabla salam, sai anan sai rinjayar da abin da ya zamanto qabli ne, qabla salam kenan. Allahu a'lam, malaiki ce Allah ne mafi sani. Allahu as'al. Shikenan anan littafi ya kare, wannan addu'a ce da malai za mu karanta ta gurguje. Wallahu as'al an yuwaffiqana wa ikhwanana almuslimin. Allah muke roƙo ya datar da mu da ƴan uwan musulmai li fahmi kitabihi, domin wajen fahimtar littafinsa, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, da fahimtar sunnonin manzansa sallallahu alaihi wasallam, wal amalu bihima, da kuma yin aiki da su zahiran wa batinan, a ɓoye da a bayyane, fil aqidati, a aqida kenan, wal ibadati, da kuma ibada, wal mu'amala, da kuma abin da ya shafi mu'amalan mu, wa an yusina al-aqibata lana jami'an. Allah ya kyautata ƙarshen mu gaba ɗayan mu, innahu jawadun karim, lalle Allah mai yawan kyauta ne kuma mai karamci ne. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga ubangijin talikai. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad, salati da aminci su tabbata ga annabi Muhammad wa ala alihi da iyalansa, wa sahbihi da sahabbansa ajma'in dukkaninsu. tamma tahriruhu bi qalamil faqir ila Allah, wannan littafin an riga an rubuta shi ne, wato ko kuma wanda ya rubuta shi shine al-faqiru ila Allah ta'ala, wato da idan ce al-faqir mabukaci, mai neman bukata a wurin Allah, shine al-faqiru ila Allah din. Muhammad as-Salih al-Usaimin, shine Muhammad as-Salih al-Usaimin, fi 4 من شهر ربيع الأول سنة 1400 هجرية، شكرة wato 1400 watan uku na kwana hudu kenan. Wannan shine lokacin da ya rubuta wannan littafin, yau shekara 45 kenan, kuma gashi na har yanzu muna karanta shi kamar yanzu aka rubuta. Allah saka malar da alkhairi. Wannan shine littafin sujudu sahwi, kuma muka karasar da karatunmu. Muna fatan abin da muka karanta daidai Allah ya bamu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya ganar da mu kuskuren mu, ya bamu ikon gyarawa. Ɗan uwa da suka zo suka saurari karatu, muna muku godiya. Allah saka da alkhairi da kuka ba da haɗin kai, kuma kuka saurari karatu, kuka saurari ayoyin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bamu lada, Allah ya bamu iko amfani da abin da muka karanta. Allah ya bamu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Allah ya shirye shugabannin mu, Allah ya ba su mashawarta na gari, Allah ya ba su ikon yin adalci a tsakanin mu, Allah ya ba su ikon tunani ko domin kawo ci gaba a ƙasar mu, lungu da saƙo. Allah sa mu dace, Allah saka wa malaman mu da alkhairi, ko kuma da muka karanta wannan littafi, Allah ba mu ikon aiki da abin da muka yi. Ɗan uwa, ba yawan karatu bane abin so shine mutum ya aiki da abin da ya karanta. Duk yawan karatun mutum in dai baya aiki da abin da ya karanta, karatun nan ba ta da amfani. Haka nan duk kankantan karatun da mutum ya inda yana aiki da ita, wannan karatun ita ce take da amfani a wurin shi, kuma za ta taimake shi duniya da lahira. Allah sa mu dace. In akwai mai tambaya sai ya tambaya, in babu kuma sai mu rufe karatu, sai kuma wani lokaci in Allah ya kai mu mun samu dama, muka ga akwai littafin da zamu dan karanta mu fa'idanta mu karu, sai mu sa insha Allah ta'ala. Inda bai tambaya shi. Alama babu tambaya. Allah sa mu dace. Har yanzu dai kofa a buɗe yake, in dai da mai tambaya cikin karatutukan da muka yi, ba matsala. Akwai namba na admin, akwai namba na admin, za a iya turo tambaya akan namba na da, wato admin din guda biyu ne, sai a samu namba na da yake kai, sai a turo min, insha Allah za mu amsa gwargwadon iyawa.
Allah sa mu dace fa subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi